Muna tare da wa? Rabi Musa Kwankwaso. Sannan kuma ga Atiku. Sannan kuma ga Milikin. Lafiya kuma za ka fara rawa? Idan kai ya ruɓe daga gangan jiki ya tafi. Gaskiya ne baba. Kowa ya zauna. Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Wa ya tambaye ka? Wai kai Milikin, me yasa kake so ka zama shugaban ƙasa? An samu abin da na tambaye ka. Wannan yayi expire sai an jima. To kai Atiku, me yasa kake so ka zama shugaban ƙasa? Abubuwan da na gani a gwamnati wanda nake ji zan iya yi ban iya yi ba don ina mataimakin shugaban ƙasa zan samu dama in yi su. Kamar su sata kuɗi kenan. Ba haka ba ne. To kai Kwankwaso, me yasa kake so ka zama shugaban ƙasa? Dama ina ganin waɗansu abubuwa da ake ba daidai ake ba, kuma ni na samu dama zan canza. Gaskiya na yarda da kai, kuma kai ne ka dace da ƙasar nan. A'a, kuka kuma? Ko kai ya ka gani baba? Kai ma Tunubu haƙura za ka yi. Kai da ka kasa rike tuta ballantana Najeriya sai Kwankwaso. Garkuwan talakawa mai gida. Kwankwaso ya kwashe ayarin jama'a dandazo. NNPP